ina tabbatar muku da cewa fatin fa da muke da su fati ba mu da fati ba fati gare mu ba kamfanoni gare mu wallahi ba mu da fatis ba mu da jam'iyyu na siyasa babu su kamfanis gare mu kamfanoni gare mu akwai kamfanin PDP akwai kamfanin APC akwai kamfanin NNPP akwai kamfanin PRP akwai kamfanin wannan kamfanonin gare mu amma wallahi ba fatis bane ba me fatis abinda ake nufi da fati a samu wasu mutane sun hadu akan ra'ayi daya tunani daya manufa daya sun gina wannan abin sun yi imani da shi suke so su mallaki mulki sai sai suka kafa jam'iyya dan su saukar da wannan tunani da manufar abin kasa shi yasa suka zamanto cewa cikakkun mutane ne da suka hada ƴan kasuwa lauyoyi ƴan sanda sojoji bankas architects ma ɗan kowane bangare na rayuwa samari da mata suka hada su a wannan jam'iyya sun yi imani suke wa kansu lakcoci da muhadarori da kos-kos da minene suka ƙara fito da manufofinsu a fili yadda in sun samu mulki za su juya su ce kai da mun kai muka tanaje ka shekara goma ka zama kaza zauna kai muka tanaje ka shekara kaza to wannan su ne mata su su je ku duba a Indiya da suke da mata su ɗan Lagos ɗan Kwanza ɗan kaza ku duba America ɗan dokokarai ɗan rahomita haka suke shekara ɗari bayan suna da fatinsu a wannan manzofin suke tafiya mona fatis ne kawai kamfani ne kusan shi kamfani ne yake kawai in zo da kuɗi ka zo da kuɗi ma haɗu wanda yawan kuɗi shi ne a gaba shi ne na kamfani ne shi ya ce ba wani tunani ɗaya ba ra'ayi ɗaya ba tunanin komai ba wani sai ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza sannan zai juya tuwarar sa kaza wata mun bai shirya ba babban manufan mu mu kai mu samu kuɗi ba mu da kuɗa mu kai mu ba a haka ba haka za mu yi ara shi sai mun zo gina su waye sai mun gina ma cewa muna da fati ma masu ra'ayi da tunani da muke da su a kowane majal wanda in muka hau gwamnatin jiha ko gwamnatin ƙasa za mu wazzafa su za mu aika sa su a aiki su yi kaza su yi kaza to nan fa aikin ne da yake gabanmu ba tsaya faɗa da junanmu ba akan wannan mashayar matam wanda yau ka tashi daga nan ka koma nan ka tashi nan ka koma nan kowa ya tafi inda ya ga dama saboda ya san babu komai tunda can din da ya zo ba wani ra'ayi aka zaunar da shi aka ce to mu da ka shigo ba muna kaza a'a shigo daman duk irin na can ne suna ne aka canza duk ƙarya ce alphabet ne kawai aka canza amma ba wani bambancin ra'ayi ko tunani duk tunaninsu ɗaya to ko mu zo muna bacci kinan kuna jin mun tanadi akwai lokacin da matsalar mu za ta warware kenan ba mu tanada ba ma yanzu ma muka fara ganin matsala wallahi sai dai abin da Allah ya so amma ba wani tanadin hanya ba mu dau hanyar warware matsalolin mu ba to da ya kamata mu zo mu yi aiki inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sai mutane sun canza Allah zai canza su aiki ne tsaf a gabanmu kuma babban aikin da ya fi zama ban tsanani aiki masu addini ina kuke ina addini yake a aikin siyasarmu ina addini yake a ma'aikatun gwamnatinmu ina addini yake a kasuwancinmu me kuka gabatar wa al'umma na musulunci kyakkyawan misali da za a tsaye da ƙasar a kan shi masu addini khirijil masajid ya kamata mu samu wanda za su fito su yi wa al'umma aiki da haka kenan mu karanta tarihin sahabbai mu karanta tarihin tabi'ai mu karanta mu ga ya suka gyara rayuwarsu don mu gyara ba kawai jin tarihi ba domin su da suka yi ai sun gyara yanayinsu sun gyara zamantakewarsu sun gyara tsarin mulkinsu sun tsara gyara tattalin arzikinsu to mu da muke karanta mai muka gyara kawai sai dai mu ci gaba da bin mutanen da ba su san inda za su ba dole mu zo mu tabbatar da abin da yake na daidai